Assalamu alaikum masoyana, kamar yadda kuka sani sunana dai Hajara Haidar. Ina farin cikin sanar da ku YouTube channel din mai suna Ɗakin Dariya. Ina kira ga masoyana ku je YouTube channel mai suna Ɗakin Dariya ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku abubuwan mu da zarar mun ɗora. Kar ku manta Ɗakin Dariya. Har baratan doki nake yanke kuma. Har ce ko ya kai girman nasa ina yanke shi gaba daya. Ba na jin sha'awar. Me yankan gumba ya zo? Yalla an kira mu. Me yankan gumba ya zo? Alhaji barka, ya wuce barka ne. An tashi lafiya? Kai za a yanke ma gumbar ko hajiya ce? Za a yanke gumba? To bismillah. To kuma gashi an kawo abin nan. Alhaji ha abincin rani ya sauka ke. Bismillah. Alhamdulillah. Bismillah. Alhamdulillah. Allah bismillah bismillah. Ya haka Alhaji. Ɗaya ne ai alhamdulillah. Ba komai. Ba komai. Ya wuce wannan kifin gahin injin ne. Ne gasa kifin nan. Alhaji, wallahi kifin na gashin inji ne. What? In ya mai ta gasa kifin nan ta iya gashi. A mata ta ce fa. Hajiya ki ya gashi. Wannan ruwa ne ya? An dade ba da ba. Wallahi tun wani biki na je gwagwalada. What? Kada cika kifi irin wannan. Wala ne da ba da ba. Yau ja kuna jin daɗi. Wala kuna jin daɗi Alhaji. Alhaji gaskiya na kai jajir, kai kiba. A hanyar abin da kuke ya ce nan. Wannan daɗi ke gare ka. Da me aka wannan Alhaji? Wai Alhaji kifin nan ma. Wai wani irin kifi ne? Alhaji wai wannan kifin. Saidin ne ko shawa? A wannan naman bera. Naman bera